Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bidiyon mu na farko mun yi magana akan ma'anar Kemistiri da kuma rasuwa na Kemistiri da kuma ayyukan da mutum zai iya samu in ya karanci ilimin Kemistiri. A wajen faɗin ma'anar Kemistiri mun faɗi wasu kalmomi guda biyu wanda na ce za mu yi bayani a kansu, su ne kalmar science da kuma kalmar mata. To a yau za mu yi bayani a kansu a wannan bidiyo namu na biyu. Ma'anar kalmar science a harshe na Turanci. Science is the study of natural things around us. Ma'ana, ilimin kimiyya shi ne karantar abubuwan da Allah ya halitta waɗanda suke tare da mu. Sannan science branches into, wato ilimin kimiyya ya kasu zuwa chemistry, physics and biology. Waɗannan su ne ake kira da ilimin kimiyya. Sannan muna da abin da ake kira da scientific method. Scientific method are ways of studying problems. Ma'ana scientific method wasu hanyoyi ne waɗanda ake karantar matsaloli. These ways are very foundation of all scientific research. Sannan waɗannan hanyoyin su ne tushe na duk wani bincike da za a yi a science. Hanyoyin nan su ne akwai observation, wato sa ido kenan, akwai hypothesis, shine mutum ya yi guessing, wato kazzata abu kaza ne ya janyo kaza. Then we have experiments, shine bincike. Sannan muna da theory, shine a rubuta abin a ƙasa, sannan law, abin ya zama doka. Misali a nan shine kamar kawai ina zaune sai in ga tsuntsuwa ta sauka, sai can in ga ta tashi. To yanzu abin da zai fara zo min kallonta da na yi ɗin, saukan da tashin nata shine observation. Sannan abin da na fara tunani a kai me ya ja ta tashi, sai in ce saboda hala tana da fiffike ne, shine hypothesis. Sannan sai in je in fara gwaji. Wannan fiffiken da na ce shi ya sa ta tashin da gasken shi ɗin ne, ko akwai wani gashi da ya ba ta daman tashi, to wannan abin shine experiment. Sannan duk wani rubutu da na yi akan binciken da na yi, in ya zama gaskiya, shi experiment ɗin kenan shine theory. Sannan in na zo na gaya wa other scientists ɗin, sauran scientists ɗin da na duniya suka gwaggwada suka yadda da abin da na kawo suka gane ya tabbas haka ne, shi kenan ya zama law, wannan doka kenan. Sai abu na gaba, wato mata. Mata is anything that has weight and can occupy the space. Abin da ake nufi, mata shine duk abin da yake da nauyi sannan kuma zai iya tara guri in aka ajiye shi. Kenan kusan komai a duniyan nan za mu iya kiran shi da suna mata. Sai muna da nature of mata, wato yanayi na mata. Mata can be classified into physical classification of matter and chemical classification of matter. Physical shine abin da za mu iya gani mu taɓa, chemical kuma shine wanda ya jibanci sinadarai. Kuma kowannensu ya kasu gida uku ne. To bari mu ɗauki physical classification wanda muka ce muna da solid, liquid da gas. To solid, abin da ake nufi da solid shine daskararren abu, misali kamar kankara. Yana da yanayin shi, sannan kuma za a iya ƙidaya shi, za a iya auna shi da ma'auni. Sannan muka je na gaba, misali liquid. Shi kuma liquid shine misali kamar ruwa, wanda za a iya auna shi, amma kuma yanayi bai da yanayi, yana ɗaukan yanayin inda aka saka shi ne. Sannan muka ɗauki na ƙarshe wato gas, shine kamar abin da yake bin iska, shi bai da yanayi takamamme, sannan kuma ba za a iya auna shi ba. Misali kamar tararin ruwa, shine ake cewa water vapor. To waɗannan su ne physical classification of matter. Sannan a bidiyo na gaba insha Allah za mu ga chemical classification of matter, waɗanda su ne element, compound and mixture or mixture. To za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya insha Allah mu yi bayani a kansu. Allah ya ba mu sa'a. Domin neman ƙarin bayani ko gyara ko shawarwari, tuntuɓe mu ta wannan lambar da ke ƙasa.